danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatun. Barkanku da zuwa nan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka muku da shi a yau: mulkin karɓa ba zai shawo kan matsalolin Najeriya ba, in ji gwamna Rufa'i na jihar Kaduna. Akasarin kiran da ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola ya yi na batun karɓa tsakanin ayyukan Najeriya wurin mulki, gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya ce karɓa ba zai taimaki Najeriya ba ko kuma kawo ƙarshen matsalolin da ƙasar take fuskanta ba. Premium Times ta rawaito yadda gwamnan ya yi wannan jawabi a ranar Talata 24 ga watan Nuwamba, yadda yake jawabi akan yadda 'yan Najeriya daga kowane yanki suke kwaɗayin mulki a taron NES. El-Rufai ya ce batun karɓa ba zai taimaki ƙasa ba. Legit ta tattara bayanai akan yadda batun shugabancin karɓa tsakanin arewa da kudu ya zama al'adu tun da aka fara siyasa a shekarar 1999. El-Rufai ya ce cancanta ya kamata a yi amfani da shi wurin zaben shugaban ƙasar Najeriya. A wani labari na daban, wasu miyagu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun kai hari yankin Ole-Ife da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. Mazauna yankin tare da jami'an tsaro sun tabbatar da cewa miyagun dauke da makamai sun yi tsinkaya gidan ɗan sanda makusancin Atiku Abubakar, kamar yadda jaridar The Nation ta wallafa. An gano cewa 'yan bindiga sun so tarar da 'yan sandan ne bayan sun zargi sun iso gari tare da Atiku Abubakar. Sun yi zargin cewa sun taho ne tare da Abubakar. Ƙarshen labarin kenan daga wannan jan tamu albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, sai kun ji mu a wani labarin na gaba.